mahaddacin Qur'ani wanda na sani dan izala sai Jafar Adam, shi kuma ya ce mini shi ba dan izala bane. Na taba nuna masa yara na ƙanana mahaddata nace malam Jafaru ga irin yaran mushrikai da kuke kiransu mushrikai, ce malam tunda nake wazi na ka taba jin nace dan dariƙa mushriki ko ina tafsir nace dan dariƙa mushriki? Ai shi yasa muke rigima da ƴan izalan, in ji shi fa. Na je na same shi a Kazaure, sarki ya kira mu cikin gida muna cin abinci mu uku da shi Sheikh Jafar Adam da sarkin Kazaure da ni. Muna cin abinci mu uku sai sarki ya jefa masa fatawa, sai ce ai matukan Imam Malik yana gari ba mai amsa fatawa, ga shehu kuma ka tambaye ni fatawa. Shi ba dan izala bane, amma ba wanda ya san Qur'ani duk cikin su kaman sa, ba wanda ya san hadisi duk cikin su kaman sa, banda shi ba wani wanda na sani dai kamar haka ne. Dukkan sai sun dubi Al-Qur'ani suke, sai sun dubi littafi suke tafsiri, in ka kwace littafin dai ka kwace karatu. To haka mushrikai suke, haka mushrikai suke. Barka da zuwa tashin Timiyya domin samun ingantattun bidiyoyi da ilimantarwa da kuma amfanarwa ku danna subscribe na haɗa da